To, mai girma wazirin Adamawa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ina ganin dai ya kamata mu fara da jin wato takaitaccen tarihinka, ya aka taso a lokacin kuruciya da irin ƙalubalen rayuwa a wancan lokacin, ko kuwa dai an tashi ne cikin gata ba a sha wata wahala ba a cikin wannan rayuwa. To, da farko dai ni ne kawai iyayena suka haifa. Allahu Akbar. Kuma mahaifina ɗan kasuwa ne. Ma'ana a lokacin kasuwancin da suke yi gari-gari suke bi da jakunansu suna sayar da kayan da suke sayarwa. Na biyu kuma mahaifina malami ne. Shi yasa ya ƙi yarda ma a saka ni cikin makaranta na boko, sai da aka kama shi aka kulle shi aka bar ni na shiga makarantar boko. Ta gefen uwana da ubana duka ni kadai ne, ba wani. Don haka na ci gaba da makaranta, na yi primary na gama, na yi secondary na gama, na je university na gama, sannan na kama aiki da ma'aikatar custom na ƙasa baki daya. Nan kuma na yi shekara 20, bayan shekara 20 da kaina na bari. Na shiga harkan kasuwanci, abinda na gada da kuma siyasa. Siyasa kuma da dalili. Marigayi Shehu Yaraduwa shi ya zo ya same ni, ya ce mini a matsayina na matashi kuma yadda ya gani ina da ƙwazo, ya kamata in zo mu yi siyasa da shi a zamanin domin mu dawo da demokuraɗiyya mu kori gwamnatin sojoji. To da wannan muka fara. Ya za mu yi mu dawo da demokuraɗiyya, ya za mu yi mu kori gwamnatin sojoji. Wannan ne fa muka yi ta gwagwarmaya. A cikin wannan gwagwarmayar shi ya rasa ranshi. Allah ji kansa. Ni kuma amin, ni kuma na tsira, da yawa ma suka mutu. Allah ƙara mani sauƙa. Mu kuma Allah ya sa har yanzu muna raye. Allah ya ƙara jagora. Bayan haka shine na zo na tsaya neman takarar gwamna a jihar mu lokacin ta Gongola. Ko da shike na ci zabe wajen su hudu amma sojoji suna kashewa, amma daga ƙarshe dai suka bar ni. Dole kanwar naki. Yes. So bayan na ci zaben gwamna shine shugaba Obasanjo ya dauke ni na zama masa mataimakin shugaban kasa. Wannan ta harkan kasuwanci, ta harkan siyasa kenan. A harkan kasuwanci tunda abu ne wanda na gada, sai na tabbatar ban watsar da kasuwancin ba. Gaskiya ne. Da farko na shiga na zama manomi, na da katon gona da kuma shanu a nan ƙasanmu a Adamawa. Daga nan na zo na kafa abin nan kamfanin nan na ruwa da ake cewa Faro. Daga nan kuma na zo na kafa wata ma'aikata na ɗinka buhuna. Bayan wannan kuma muka zo muka kafa wata ma'aikata na abincin dabbobi. Muka gina factory ɗaya a Yola, yanzu kuma mun gama guda babba a nan Abuja, kwanan nan za mu buɗe ta kafin ƙarshen shekarar nan. Da kuma daga nan sai na shiga harkan sifiri na harkan mai, wanda muka kafa kamfani a Port Harcourt domin mu dinga ba kamfanoni masu hakan mai duk abubuwan da suke bukata da sauransu. To waɗannan duka abubuwa ne na harkar kasuwanci. Amma baya ga haka, abinda dai ya fi cin ko kuma ya fi cin raina shine kafa makarantu. Domin tun na aiki na ta gina makarantu ko ta ina a ƙauyuka, a wajejenmu ko ta ina, da makarantu da masallatai da sauransu. To har dai na zo na ce gara in gina jami'a wadda muka gina a Yola, wadda ake cewa American University. To banda jami'an akwai makarantu daga elementary a wuri guda ne. In ka je za ka tarar da akwai elementary, akwai primary, akwai secondary, daga nan kuma ka shiga university. Ma'ana wuri guda za ka iya fara makaranta ka har ka ƙara har ka gama jami'a.
a wuri guda. To, Akwai abinda mutanen America suke cewa from cradle to grave. to, In ma kana so bayan ka gama university eh, kana iya karantarwa. to a gurin a wannan dai A wurin in to, ka har ka yi ritaya. shikenan. Kuma in kana zaune har sai dai lokaci ya yi. Wato dai daga farko har ƙarshen rayuwa har Har mutuwa ƙarshen rayuwa. za ka iya rayuwa a gurin. A wurin. Haka. To duk waɗannan abubuwa ne da na yi ba don wani ba don kaina ba domin jama'a. To mai girma wazirin Adamawa, dama dai gaskiya na so ne maka wannan tambaya domin kamar yadda sanin kowa ne na musamman masu kallon mu da sauraron mu a ƙasar nan yawan attajirai ko masu kuɗi ko waɗanda suka rike madafun iko yawanci za ka ga sun samu kuɗi da yawa ko sun tara kuɗi da yawa saboda sha'anin kasuwancinsu, to amma sai ga kamar ba su buɗe wasu gurare a Najeriya ba domin al'umma su ta amfana. To lalle kam wannan abubuwan da kake bayani na so ne maka wannan tambaya tun ma kafin ka fara bayani na ce shin kai ma hakan kake duk dukiyarka tana kasashen turawa ne da sauransu ko kuma dai akwai abubuwan da aka assasa a Najeriya domin 'yan Najeriya su amfana. To kuma alhamdulillah gashi dai kusan ka faɗo abubuwa da yawa sai dai watakila ban sani ba ko mai girma wazirin Adamawa ya kiyaye adadin mutanen da suke amfana a ƙarƙashin sa, ma'ana wa'annan makarantu da wa'annan kamfanonin mai da sauran dai abubuwan da aka assasa domin al'ummar Najeriya. Za a iya gane adadin mutane da suke amfana? Wallahi suna da yawa. Akalla mutum za su kai kusan wajen 200,000 zuwa 300,000 waɗanda suke. 200,000? To mai girma wazirin Adamawa, tun da dama kai ka rike mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, kaga harkar gwamnati ba sabon abu bane a gare ka. Ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya mutum nawa ne, za ka iya tunawa? Ba zan iya tunawa ba. To amma a kiyasi. Ban ce sun wuce ko miliyan ɗaya. Miliyan ɗaya. Sai gashi kuma kai kadai kana biyan albashi na mutane sama da 200,000. Kwarai da gaske. Kai kadai tilotal. Kwarai. Allah ba shakka. To wannan lalle ina ga kan masu kallo da sauraro. Kuma ni wallahi a gaskiya ba ni da wata harka a kasashen waje. A babu. Babu. Alhamdulillah. Babu. Ba ni sha'awa ba ni bukata. Domin duk abin da na zama rayuwa ta ƙasar nan da ta gina. Alhamdulillah. Makaranta kyauta na yi. Lokacin da muke makaranta ma har biyan mu ake, a ba mu kuɗin sabulu, a ba mu kayan sakawa da sauransu. Don haka ba wani dalilin da zan je ƙasashen waje in je in ce ko na yi gida ko kuma na kafa wata kamfani ko masana'anta da sauransu. Ba ni da wannan dalilin. To na tabbatar masu kallo da sauraro da yawa ba su san wannan abin daga wajen shi mai girma wazirin Adamawa, saboda duk jama'a da suke dauka shi ne watakila an dan yi wasu abubuwa dan kaɗan ne anan ko kuma ba a yi ba sai ruwan faro kawai. Amma gashi yau din nan da kanku kuna kallon abin da shi mai girma wazirin Adamawa yake faɗi na cewa duk kamfanonin da yake da su dan 'yan Najeriya ne, domin amfanin 'yan Najeriya, domin su amfana su samu aiki, wadda muka yi maganar ma'aikatan da suke Najeriya kakaf ba su ma kai mutum miliyan 1 ba ko kuma ba su wuce miliyan 1 ba. To shi kadai yana ya ɗauki mutane sama da 200,000 wadda duk ana biyan su albashi. Allah ya saka da alheri. Wannan gaskiya wani abu ne a cikin tarihi wanda mutane za su sha mamaki domin ba a cika samun irin kuwa a cikin ƙasar nan. To musamman ma kamar wajen jihohinmu na arewa. Haka. Wanda mutanenmu da yawa sun dade suna cikin gwamnati. Haka. Kuma sun sami amfanin gwamnati. Kamata su tuna mun fi kowaɗanne ne talauci a Najeriya. Gaskiya ne. ‘Ya'yanmu sun fi kowaɗanne ‘ya'ya rashin zuwa makaranta a Najeriya. Haka, gaskiya ne. Haka kuma mun fi kowaɗanne ne rashin samun lafiya na jiki domin ba asibitoci. Gaskiya ne. Ya kamata dai daga masu kuɗinmu da kuma masu mulki kamata su yi la'akari da waɗannan koma baya da muke ta fama da su a Najeriya. Balle ma yanzu gashi rashin zaman lafiya ya zo ya shiga, yunwa ya zo ya shiga, noma ba mu san mu yi ba. Don noma ina ciki, ina noma kwarai da gaske. Ina da noma wa hekta ya fi 6,000, amma ba za mu yi noman duka ba domin ba zaman lafiya da sauransu. Don haka ya kamata a yi la'akari da waɗannan abubuwa, a tabbatar da mutane mu musamman a arewa sun samu fita cikin waɗannan matsaloli da muke ciki da su. To yawanci mai girma wazirin Adamawa ana yawan kamar raɗe ko kuma ana yawan maganganun cewar wannan rashin zaman lafiyar ma kamar yana alaƙa ne da kamar rashin ayyukan yi. Wannan gaskiya ne ko me a mahangar ka ke gani? To gaskiya ne ba gaskiya ba, domin ba ƙasan da ba su da mutanen da
ba su da aiki, amma kuma domin yanayin yadda gwamnati take kula da su ba su yin ayyuka na ta'adda da sauransu. To a nan dama manomanmu da suke noma ba za su iya noma ba, waɗanda suke ɗan kasuwanci ba za su iya kasuwanci ba. Yanzu ka dubi jihohin arewa dinnan gaba ɗaya muna kan iyaka ne da makwabta daban-daban. Akwai matasa musamman samari waɗanda suna sana'an kaiwa da kawowa tsakanin waɗannan ƙasashe, masu jari miliyan 2, masu jari miliyan 3. To duk waɗannan an zo an gurɓar da su a ƙasa. To me za su yi? Kaga sai su shiga me ake cewa kidnapping ne, banditry ne, da sauransu, da sace-sace da waɗannan. To duk waɗannan yana kawo abin nan, kuma ba wani abin da ya fi amfani kamar gwamnati ta ɗauki matakai waɗanda matasa da waɗanda ba su da aiki su sami abin yi. Shi ne zai kawo mana zaman lafiya shi zai kawo mana ci gaba da sauransu. Mai girma wazirin Adamawa, a rayuwarka wa'in abubuwa ka fi ba muhimmanci? Ilimi da kuma noma da kuma lafiya, wadda kuma su ne bukatun ɗan adam gabaki ɗaya a rayuwarsa. To mai girma wazirin Adamawa, dama dai ka yi maganar cewar idan za a yi maka tambaya, in a so samu ne a yi maka tambaya kan abubuwan da ka fi ba wa ƙarfi a kai, ma'ana kasuwanci da kuma siyasa. To ina ga mun taɓa abubuwa da yawa akan abin da ya shafi siyasa, akan musamman kasuwanci. To wani abu ne misali ya fi yi maka daɗi a cikin siyasar Najeriya, kafin mu je abin da kuma ya fi ɓata maka rai? Siyasar Najeriya siyasa ne mai wuya kuma mai sauki. Ya danganta, idan dai har kana siyasa to ya kamata kuma ya zamanto kana da adalci, kana da gaskiya. Duk abin da za ka yi da mutane ya zamanto akwai gaskiya kuma akwai adalci abin da ke yi. To yawancin 'yan siyasa mu gaskiya ba su da wannan. Baya ga haka kuma shine ci gaban al'umma baki daya. Musamman idan kana siyasa ko kuma Allah ya baka ka zamanto kai ne ko gwamna ko kuma kana cikin gwamnati, ya kamata duk abubuwan da za ka yi la'akari da ya za a taimaka wa jama'a. Kai da kanka me bukatan ka ne, ci da shanka da kuma mahallinka. To amma kuma ba dukanmu ba haka Allah ya halicce mu ba. Akwai waɗansu suna da buri da yawa a rayuwansu, ba kawai abin da za su ci, abin da za su sha ko kuma mahalli ne ya dame su. Waɗansu suna so su tara dukiya, su tara, amma kuma in ka tara a ƙarshe me mutum zai zo ya tafi ne ya bar dukiya. Gara ma ka taimaka wa jama'a a waɗannan abubuwa da nake, kamfanoni da noma da makarantu da masallaci da ake gina wa al'umma. Za ka samu albarka, za ka samu kuma mutane suna yaba maka da contributions naka, sannan kuma har ga Allah ma za ka samu lada. Gaskiya ne. Mai girma wazirin Adamawa, a cikin rayuwarka akwai abin da ka samu ka taɓa ji wanda shi ya fi maka daɗi ko ya fi maka daɗi? Ka san rayuwa kullum akwai ƙalubale, dole za a samu akwai abin da ya fi wa mutum rashin daɗi, sannan kuma akwai abin da ya fi jin daɗi a cikin rayuwar sai. Abin da na fi jin daɗi shine yaya da Allah ya bani. Ni kada ya haifa, amma yau na da yaya 28. Abin da yake bani daɗi kamar wannan, ga jikoki na su zo da barkate mu yi ta wasa da sauransu da yara. Ba abin da wannan abin alkhairi ne kwarai da gaske. To duk 28 suna raye ko suna raye kuma duk suna kasan nan. Alhamdulillah, duk suna kasan nan. Suna kasan nan. Alhamdulillah. Kuma duk a waje suka yi karatu, amma na tabbata sun dawo suna kasan nan. Sun dawo suna. Ba wani wanda yake waje. Sabanin saura wanda duk an tura su kasashen waje, kamar yadda ake cewa manyan mu misali ƴaƴansu duka suna kasashen waje ne, shi yasa ba su damu da duk abin da zai faru a cikin wannan kasar ba. Kai sabanin haka ne. Duk na suna nan. Duk suna nan tare da mu. Duk abin da zai faru ne muna nan tare. Suna aiki da ni a kamfanoni na. Wadansu suna aiki a wadansu kamfanoni, wadansu suna aiki wa gwamnati. To me ya fi bata ma dai a cikin rayuwa kuma? Abin da ya fi bata min rai? Rashin iyayena tun ban girma sosai. Da uwa da mahaifi kenan. Allah. So ba san wannan ba su ga duk waɗannan abubuwan ba. Wani lokaci na zauna sai har kwallaye. Ba daɗi.
saboda yanzu sai dai wasu su amfana, amma su da suka sha wahalanka tun ciki da sauransu da ɗawainiya ba su ga wannan amfanin ba. Gaskiya ne. To lalle kam na san masu kallo da sauraro suna nan suna ta addu'a cewar Allah madaukin sarki ya ji kansu kuma ya musu rahama. Allah ya yafe musu ya gafarta musu zunubansu. Sauran waɗanda suka bari Allah ya albarkaci rayuwarsu. To mai girma wazirin Adamawa, kamar misali waɗanne abubuwa ka ƙi jini a rayuwarka, wato ka fi ƙi ba ka son su faru da kai ko su faru da 'yan uwanka ko al'ummarka? Rashin gaskiya da rashin adalci su ka fi ƙi a rayuwarka? Ba ni son ji su ko kaɗan. Ko lokacin da nake yaro ina ga ana cutar wani yaro dan uwana sai in shiga faɗa. Allahu akbar, ka tare masa. Kwarai da gaske. Allah ya jagora. Amin. Bai girma tsohon shugaban tarayyar Najeriya, ga siyasa yanzu kamar ana sa ran ta gabato, har ma ina jin a makon nan da ya gabata an yi taro na zaben shugabannin jam'iyya. Menene manufarka a gaba? To da farko dai muna so mu gyara jam'iyyar mu haka, mu haɗa kanta, sannan mu sami goyon bayan mutanen Najeriya kafin mu je abin da ke gabanmu. Me abin da ke gabanmu shine zaɓe na shugabancin ƙasa. Wannan kuma ina je watakila a farkon shekara mai zuwa za ka ji manufofinmu a jam'iyyance da kuma mu da muke shugabanni a cikin jam'iyyar insha Allah. To bai girma wazirin Adamawa, me ya kake ga ake mulkin Najeriya yanzu, tunda kun gama lafiya kun sauka, yanzu wayanda suka gaje ku ya kake ga mulkin yake? To wannan fa ka ji ka tambayi talakawa. Wannan tambaya ka je ka tambayi mutanen Najeriya talakawa ya suke ji. Wato jiki magayi. To muna fatan alkhairi. Allah madaukakin sarki muna roƙo ya taimake ka, da fatan kuma muna sa ran domin ɗan lokacin da aka ɗeban ma shirin ya cika, muna fata dai za a sake ba mu wani lokacin a wani mako mu dawo domin mu ɗora, don akwai abubuwa da yawa wanda na san suna tare da ni ina so na tambaya ban samu dama na yi ba, kuma na san kai din ma watakila akwai wasu abubuwa da yawa a cikin zuciyarka wanda kake so ka bayyana ma al'umma domin su ji kuma su san irin manufofinka a cikin wannan tafiya da kuma fatanka na ka zama shugaban kasa. To wannan na san lalle akwai abubuwa da yawa wanda watakila a makon gobe in mai duka ya kai mu zaka ba mu wani dama lokacin da aka shirya. To amma dai daga ƙarshe menene sakonka ga 'yan Najeriya? Sakona da 'yan Najeriya shine da farko dai ina so in ba su haƙuri. Na san abin da 'yan Najeriya suke ciki, akwai bambance-bambance ya kawo mana rashin haɗin kai, akwai rashin zaman lafiya, tattalin arzikin ƙasa gaba ɗaya ya lalace. Haƙuri nake so in ba su zuwa zaɓe mai zuwa, kuma su yi ƙoƙari su kamanta gwamnatin PDP da gwamnatin APC, su gani wacce ce tafi musu. Kuma muna fata idan zaɓe ya zo za su kawo canji kamar yadda lokacin da suka kawo canji wancan karo. Wannan kuma na fata za su kawo canji. Wannan shi ne tattaunawar mu a wannan mako na farko da tare da shi mai girma wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, wato tsohon mataimakin shugaban kasar tarayyar Najeriya, wanda kuma babban dan siyasa ne kamar da kowa ya sani, sannan kuma babban dan kasuwa ne. Kuma mai sauraro da masu kallo sun ji irin gudunmawa da ya bayar wa al'umman tarayyar Najeriya wajen bunƙasa ci gabansu da rayuwarsu, musamman ta wajen gina manya-manyan makarantu daga mataki na farko har zuwa na ƙarshe, kamar yadda ya ba da ma wani misali da cewar kamar yadda ake faɗa, wato daga farkon rayuwa har ƙarshen rayuwa, tun da ya gina tun daga kan nursery har zuwa ƙarshen university